shiga za ka yi register da bundle. Za ka shiga cikin wayarka ka samu application gashi nan bundle wallet shine nan. Za ka shiga sign off, za ka sa number wayarka a nan gurin. Gashi nan na sa ka latsa continue. Gashi nan yana rolling, gashi ya kawo haka. Za su turo OTET gashi nan sun turo mun. Na shigar da OTET ɗin. Na gama shigarwa zai tafi da kanshi. Gashi nan registration ɗin yayi. Haka gashi nan sun kawo inda zan saka password. Shine idan ka saka password ɗinka wanda kake so za ka yi creating ɗin password mai ɗauke da suna da number da character. Kuma ya zamana sunan ya ɗauke da capital letter ma'ana babban baƙi da ƙaramin baƙi. Sai kuma nambobi, sai kuma special character sunayen da ake sa irin dot, hash, waye ga sunan dai character daban ka gan mun sa ya huce. Daga nan za ka shigar da email ɗinka. Idan ka shigar da ita za ka tura gashi nan ina shigar da ta yau na gama ta nuno mun. Gashi nan za ka latsa wannan ɗan cycle ɗin nan da suka nuno. Gashi nan su ce ka latsa done a sama. Na latsa. Gashi nan yana rolling network to gashi nan register ta yi. Daga nan ka latsa skip na ƙasan ba wannan link ɗin ba. Idan ka latsa gashi nan yana rolling network ne saboda haka yasa yake ɗan delay. Yawa gashi nan ya kawo. Yawa na shiga let's go to profile ya kawo min na shigo nan zan shigar da suna da username. Suna full sunan da kake amfani da shi a bankinka. Sai username idan ka gama shigar da sunan da ka yi amfani da shi a bankinka. Saboda amfanin da zai sa za ka sa sunan da ka yi amfani da shi a bankinka. In ka tashi sayarwa ka sai cire kuɗinka za ka tura zuwa bankinka. Sai username kuma kai za ka yi creating da kanka wanne kalar suna kake so ka sa sai ka shigar da shi shine username ɗinka. Gashi nan ina rubuta username ɗin da nake so na saka. Idan ka gama sa username za ka latsa done can sama. Gashi nan idan ka gama saka username ɗinka shine za ka duba gashi nan ga email ɗin da ka register ga number wayarka na sun nuna ka latsa done. Gashi nan yana rolling. Yawa gashi nan ya ce successful upload. To daga nan ka latsa not now. Za ka shiga zai buɗe ma cikin wallet ɗin. Za ka ga cikin yanda wallet ɗin take. Gashi nan ya kawo za ka yi amfani da fingerprint ɗinka na ce no na huce. To shine gashi nan ya kawo ga shi nan to saboda ina so in ga sauran coins suka ce ne creating ɗin pin ɗina. To yanzu zan sa pin ɗin da nake so. Gashi nan na saka ya huce gashi ya buɗe. To ga kalar coins ɗin nan Bitcoin, USDT ga su nan dai duka USDT. Gashi nan BNB, Bitcoin Cash, Cardano, gashi nan Ethereum, Link. Duk ga su nan coins gashi nan su Ripple, su Wazir, Trons, Litecoins, Link duk ga su nan coins ne daban-daban DOGE. Duka ga su nan sai wanda kake so ka siya kuma kowanne za ka ga farashinsa a ƙasan shi. Kuma idan ka siya za ka gan shi in ka siya za ka ga kuɗinka a nan gashi nan.